Salamu alaikum mai ɗaki na zo ɗan karɓe ni. Mijina me ka siyo mana ne ka faɗa mini wannan menene? Dankali ne ɗan Hausa ki haɗa da guli mata ta kin more. Da wannan Allah zan yi cewa ka zalunce ni. Ki san ma yanda ake neman sa ba ai da kin saurare ni. Kai ma ka kawo na mamaki fishin wannan yane ne. Allah matsa mini ni kan shegen surutu kin dame ni. Mai kankamo na juri zama da kai mijina. Uwar gida na ce miki tattali nake yi. Kadan maso na yi ma kallo irin na kauna. Inda farko dai kin nuna kamar kina guje min, a ƙarshe sai kika nuna kina shirin yaba min. Ya uwar gida na san bana bara ta wuce min, da salon kikar kuɗi ne a jihar Arewa. Haba mijina wai me yasa kake guduna? Idan na zo da bukata kai ne gwamnati na. Amma fakin san gwamnati sai wata take ban, ke kuma kullum sai kin tambayan Zuwaira. Mai kankamo na juri zama da kai mijina. Uwar gida na ce miki tattali nake yi. Har ka tuna min zani biki gidan sunana. Tana da kirki kan wani tsohon mijina. Ka ban dubu ku zana cika bangare na. Da kai tukwici ba wai zan jima bane ba. Batun 3,000 kan ba samuwa suke ba, akwai 100 ɗaya ɗau 70 na ɗau 30. Kai ma ki dawo wuri kyau ki riski isha, irin na ranar yau ba ce bane nake ba. Mai kankamo na juri zama da kai mijina. Uwar gida na ce miki tattali nake yi. Uwar gidan matan Ali ta yi sallama. Ta ce na san mata shinkafa ta lalama. Na bata mudu 12 kaga bai rage ba. Ni tausayin ta nake ta sani mai hawaye. Ina lura matar nan wata rana kya kashe ni, kamar na ma kore ki amma ba zan iya ba. Amma fake da sirayi sukan ba kwaɗe ba, sai dai ki kwashi tuwon gero miyar kuɓewa. Mai kankamo na juri zama da kai mijina. Uwar gida